Wasanni a taƙaice za mu fara da 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia ta mata, inda take jinjinawa gwarzon ɗan wasanta haziki ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 40 wato Cristiano Ronaldo. 'Yar wasan ta ce, "Ban damu ba ko wani ya ci ƙwallo fiye da kai ba, domin aikin zuciyata za a sami goal ɗaya kawai, kuma wannan kai ne koyaushe. Ka ƙarfafa tsarin rayuwa gaba ɗaya, kana yin abubuwan da ba za su yiwu ba a cikin ƙwallon ƙafa. Zan kasance mai godiya har abada, mai son ka na ƙarshe har abada." Kowa yana son CR7. An haifi Messi haziki mai sihiri na ƙwallon ƙafa, amma bai yi aiki tuƙuru kamar CR7 ba. Nasarar Ronaldo alama ce ta ƙwazo da ƙuduri, kuma wannan ya sami girmamawa daga 'yar wasan ƙwallon ƙafa ta Croatia ta mata mai suna Ana Markovic.